Eh? Ban yi girki ba, babu gas ya ƙare. Ban gane biki girki ba. Wace irin magana kike so ki gaya min ne? Gas ne babu ya ƙare. Akwai hankali da tunani a cikin wannan maganar da kike so ki gaya? Akwai lissafi a cikin ta? Wannan maganar da kike ta nuna akwai tarbiya da mutumin da yayi makaranta? Eh? To, kai hakuri. Ai dama irin abin da aka iya kenan a gaya dan adam. Jahilci kawai. Saboda biki ga da arziki ba, iyayenki talaka ne. Daɗin auren yar mai kuɗi kenan. Duk dabarun da ya kamata an san yadda za a yi ma. In ka ji yunwa ko a dama maka kwastan ko kuma a dama maka tafiyota. Ko ɗan kama haka a ɗan yi wa mutum abu a dama masa Sarah Life. Saboda tsabar rashin mutunci irin naki. Banza. To, dan Allah kai haƙuri. Ba zan haƙura ba. Da haƙuri ta mutu sadakan nawa kuka bani. Kika yin yan dabarun da zaki ko ɗan kara da ɗan ledoji da ake da yan roba da ake shan ruwa ki ɗan yagi zanin ki kaɗan ki je ki ɗan hura wuta ki min girki. Ya zan hura wuta da zanyi. A gidanku da me kuke girki? Kuna da gas? Tun da kike babanku ya taɓa ganin gas? Ba mu da shi. Kullun yana ja kansa tsiya, yana ja kansa talauci. Ai ko ga nan kullun ta a talaucin ike. Allah ya wadata ka kullun rigar sanan a kulle. Ya ƙi nutsuwa. To ya ƙi ya gode abin da Allah ya bashi. Har babur iya zaura ya bashi. Isiyar. Ko uban me da kuɗin oho. Yanzu abin da yake tsakanin da kai me kuma ya kawo mahaifina a ciki. Saboda in gaya miki yadda na ji ciwo ke ma in gaya miki abin da zaki ji ciwo tunda na san abin da nake. Yanzu kan me na sako iyayenmu a cikin maganar nan? Magana ce tsakanina da kai. Idan na zagi iyayenka kai zaka ji daɗi. Zaki zagi iyayena ne? Ni ka mara? Na mare ki. Wallahi tallahi Allah ya isa tsakanina da kai. Na yi da na sanin hada alaka da kai. Kai nake ma Allah ya isa.